Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka. Ba tare da komai ba, ina so kowa ya danna mana subscribing na button domin idan mun yi sabbin bidiyon mu ku same su da wuri, sannan ku kalla, sannan sabida ƙara wayar da kan mutane game da Pi network. So ba tare da wani ɓata lokaci ba, yau bayanin da zan yi shine zan yi magana ne akan hoton da yake ta yawo tun jiya, yake ta yawo a social media. Na kalle shi a Facebook, na gan shi a WhatsApp, na gan shi a Twitter, na gan shi a Telegram. Shine wannan hoton da kuke kallo na Pi network price, wanda ake cewa Binance ne suka ɗaura shi a cikin application nasu. So a gaskiya wannan hoton da kuke kallo hoto ne na gaskiya. Binance sun sa Pi network a cikin watch list nasu, wato coins ɗin da suke kamar a ce sun ajiye shi wanda za su dinga kalla kenan, wanda yana kamar reserve kenan, wanda in an yi launching nashi, so ana kyautata zaton cewa duk coin ɗin da yake watch list, idan an yi launching za a iya listening nashi a cikin exchange wato na Binance. So abun da ya sa hoton ya ja hankalin jama'a da yawa, sabida shi Binance dai gaskiya yanzu a duk duniya ba exchanging da ya kai shi, ba exchanger wanda ya kai shi girma, sabida yana da market cap da ya fi na kowane exchanger. Shi yasa hankalin mutane duk ya tashi dangane da cewa an sa Pi network a cikin Binance, an gan shi kuma gashi nan a official website nasu, gashi nan a official website nasu. So gaskiya ba a fara trading din Pi network ba tukunna, sannan kuma ma ba a ma ba shi price ba. Sannan kuma su quoting, wato su masana wanda suka kira abun kenan, kullum suna ba wa mutane shawara akan cewa kada su yarda su tura coins din su wa wani, sabida har yanzu ba a ba da dama a fara kasuwanci da shi Pi network ba tukunna. Yanzu Pi network yana mainnet, yana face na mainnet, wato inda zai shiga kasuwa a fara hada-hada da shi, amma ba a fara hada-hada da shi ba tukunna, sabida dole sai an yi KYC, sai kowa ya yi passing din KYC sannan a fara wato hada-hada da shi kenan. Sannan kuma su raba abun biyu, akwai enclosed market sannan kuma akwai open mainnet. Shi yanzu haka muna enclosed market ne, wanda idan ka yi passing KYC za ka yi migrating coin da ka tara zuwa kan wato kan mainnet naka na dashboard naka wanda yake cikin Pi browser. Nan za ka kalle shi wallet naka, za ka tura coins naka a ciki. Za ka iya siyan kaya a wajen wani Pioneers wanda ya amince da karɓi wato Pi a matsayin kuɗi, ya baka kaya ka siya. Za a yi hada-hada da shi yanzu. Idan Allah ya kai mu watan 6 kenan, wato June, shine Pi network zai migrating to open network, wanda shine Pi network za ta haɗa blockchain nata da wato sauran blockchain. Sannan za ka iya converting in Pi network zuwa Bitcoin ko Bitcoin zuwa Pi network, duk za ka iya wannan a wannan lokacin. Sannan kuma za ka iya exchanging wato Pi network naka into the fiat, wato kuɗin paper kenan. So gaskiya wannan hoton da yake yawo, ba tare da wani ɓata lokaci ba, shine iya bayanin da zan yi akan wannan hoton. Allah ya bamu iko akan yaɗa irin kare kanmu wato daga yaɗa irin abubuwan da bai zama gaskiya ba, wanda hasashe ne kawai. Allah ya taimake mu, Allah ya sa Pi network ya shiga kasuwa, sannan kuma ya shigo da price wanda ake so mai daraja. Sannan kada ku manta ku mana subscribing na channel namu.